a ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya da sauran sassa daban-daban na duniya, musamman a yanzu abubuwan da yake faruwa na dambarwa da ake ci gaba da yi tsakanin Amurka, ƙasar mamaya da kuma ƙasar Iran. A yanzu haka labarin da muka samu yanzu haka daga ƙasar Amurka, hukumar tsaro ta ƙasar Amurka ta tabbatar da cewa kimanin sojan Amurka 700 suna fama da ciwon ƙwaƙwalwa wato ciwon hauka sakamakon yaƙin da suke yi da ita ƙasar Iran, wanda hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi ke kai musu da makami mai linzami da sauran makamanta, wanda shine sanadiyyar taɓuwar ƙwaƙwalwar wa'annan dakaru na Amurka, wanda a yanzu haka dukkaninsu suna asibiti an garzaya da su suna karɓar magani. Wanda a yanzu haka jama'a su kansu kwamandojin rundunar sojan Amurka da yawansu fa wannan yakin ya ishe su, ba sa so a ci gaba da wannan yakin. Hatta manya-manyan mutane manya-manya daga cikin hukumomin gwamnatin Amurka suna ta ƙalubalantar Trump a kan wannan yaƙi da ake yi, wanda suke ganin cewa wannan fa yaƙin fa babu nasara. Amerika ba ta yi wani nasara a wannan yaƙin ba. Jama'a idan kun duba za ku ga cewa fa kwana biyu yanzu yaƙi ya lafa, amma Amurka ba ta kai hare-hare Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba. Yaƙi ya lafa, kuma ba wai magana ake ta cewa wai ana maganar yarjejeniyar sulhu ba shi isa aka dakatar da yaƙi. Babu wannan. Wallahi tun da kaga cewa Amurka ta tsaye da yaƙin nan ba ta kai hari ba, wallahi abin ya fice yacce take tunani ne. Gaba ɗaya ya fice yacce take tunani. Yanzu ƙoƙari take ta je ta sake sabon shiri, tana ta duba hanyoyin da za ta bi ta ga yaya za a yi ta sake sabon salo, saboda duk dabarunta yanzu ya ƙare. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Amurka ta tsaida wannan yaƙi. Ku duba ku gani, Amurka har ta yi saranda ta yadda da cewa Iran ta jagoranci kula da mashigar Hormuz, ta sahalewa Iran da Oman su jagoranta. A baya Trump me bai faɗa ba akan mashigar Hormuz ɗin nan, amma yanzu sun yadda sun amince. Ƙasashen Larabawa duk yanzu sun amince cewa Iran da Oman ɗin su ci gaba da jagorancin kula da mashigar Hormuz da sauransu. Kai kana jin wannan, kai ka san gumaci ta gumu. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da masu yi mana fashin baki akan al'amarin yau da kullum, musamman a Gabas ta Tsakiya. Insha Allahu za ku ji ƙarin bayani daga bakinsu akan abubuwan da yake faruwa. Babban hafsan soja na ƙasar Amerika, wato Dan Kane, Chief of Staff, ya ba da shawarar cewa ƙasar Amerika su fice daga yakin da suke da tsakanin ƙasar Amerika da Iran. Ya ce wannan yakin ba zai kawo nasara ba. Ya yi magana a sirrance inda ya gana da Secretary of State Marco Rubio da mataimakin shugaban ƙasa J.D. Vance da kuma CIA Director John Ratcliffe. Ya gana su manya-manyan jigajigen gwamnatin shugaba Trump. Ya ce masa shawarar da zai ba su shine wannan yakin bom kaɗai da suke sakewa a ƙasar Iran ba zai ba su nasara ba, sannan kuma wannan yakin ba zai kawo babban nasara ba, sannan abin da zai haifar shine zai kawo ramako mai ƙarfi musamman wa ƙasashen abokanansu, wato GCC countries, alliance nasu, Gulf Cooperation Council da kuma wayansu abubuwan da suke da shi a Gabas da Tsakiya. Ƙasar Iran za ta yi laga-laga da shi. Don haka shi yana ba da shawarar cewa ƙasar Amerika su fice daga wannan yakin, saboda wannan yakin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ya ba da wannan shawarar ne a sirrance wa manya-manyan jigajigen gwamnatin ƙasar Donald Trump, cewa wannan yakin tsaya shi ya fi alheri da ci gaba da shi, saboda duk wani dabarunsu yanzu ya ƙare. Dabarun da suke da shi isnaro kaɗan ne, amma ba su da wani dabara. Daman na gaya muku, na ce ƙasar Amerika dabaranta ne ya ƙare. Dabaransu ne ya ƙare. Duk wani option da suke so su yi amfani da shi, duk wani option informa da suke da shi, duk informa da suke da shi a ƙasar Iran an kama su, wayan suna prison, wayan kuma an yanke musu hukuncin kisa. Bom nasu da suke sakewa wa ƙasar Iran, bom kaɗai ba zai kawo topuli na government ɗin RGC, wato kifar da gwamnatin Islamic Revolutionary Guard Corps ba.
So me ya rage musu? Abin da ya rage musu shine wannan resistant Kurdish group din, wanda suke so su yi amfani da su ba su makamai, su yi aiding ɗinsu da makamai su shiga ƙasan Iran, ta yammacin ƙasan Iran, su je su ringa kai hari da ƙasan Iran, su kuma su yi amfani da su wurin shiga ƙasan Iran. Abin da suka so su yi amfani shine sun zo su yi amfani da wannan Kurdish, Iranian Kurdish da kuma Iraqi Kurdish, wanda za su shigo su kuma suna taimakon su da jirage a sama, su kuma suna shiga ta ƙasa. To abin da ya faru shine ya kawo dalilin koran Mossad, manya-manyan jigajigen Mossad guda biyu da aka kore su shekaran jiya a ƙasan Isra'ila, saboda sun gagara kifar da gwamnatin RGC. Wato ba, ƙasan Iran ta kera air defense system, local air defense system, wanda ta kera a ƙasan Iran, wanda is capable of harbo jirage da ke sama. So yanzu ƙasan Iran suna da air defense nasu, wato homemade, wanda suka yi nasu a ƙasansu, ba wai wanda suka siyo daga Rasha ba, wanda suka yi nasu a ƙasansu. So now they have air defense system wanda is capable of zai iya harbo jirgi F-15E, F-22, F-35. So now America suna tsoron yawan shiga jiragen da suke yi dinnan, suna tsoron shigowa ƙasan Iran, saboda Iran yanzu suna da air defense system. So dabaransu ya ƙare. Most of Kurdish people da suke Iraq da Iranian Kurdish people wanda suke border Iran ta yammaci, da kuma Iraqi Kurdish wanda suke Iraqi region, duk an kama shugaban sora an kashe su, so an rage musu ƙarfi. So yanzu me suke da shi? Basu da wani option shine propaganda. Basu da wani option, in ji Denken ya ce, shine kawai su yi sulhu da su akan a buɗe Strait of Hormuz. To yanzu kuma a finally sun yarda cewa ƙasan Iran yanzu za su iya karɓan toll, wato za su iya karɓan kuɗin da kowane jirgi, duk wani jirgi kafin ya zo ya karɓi transit sai ya biya kuɗi kafin ya karɓi transit permit ya wuce Strait of Hormuz. So kaga manufan yaƙi shine kifar da gwamnatin RGC, a kafa sabon gwamnati, sannan kuma a je a rusa nuclear facility na ƙasan Iran gaba ɗaya, sannan kuma duk wani weapon storage na ƙasan Iran a rusa shi, kuma ba a cimma ba. Weapon storage underground yana nan intact, nuclear facility sabon su Kinat Picas Mountain yana nan intact. So me suke da shi? Ba abu kaɗai, abu ƙwaya ɗaya da ƙasar America ta cimma burinta, yaƙinta tsakanin ƙasan Iran. Idan kuka iya tuna a 2015 sun yi joint comprehensive plan of action tsakanin Obama da ƙasan Iran, inda Donald Trump da kansa ya yi adawa, ya criticizing din wannan yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙasar Amerika, ya ce wannan rauni ne da tsoro ne, shi a zamanin shi ba zai taɓa yarda ƙasan Iran su mallaki makamin nukiliya ba. Ya ce sai ya murƙushe su, kuma duk wani nuclear program sun su sai ya rusa shi. Ya iya yi? Bai iya yi ba. Yanzu ne ya fahimci cewa, ya gane cewa abin da ya sa Obama bai yaƙi Iran ba, shi ya gano abin da ya sa, dalilin da ya sa ba zai iya yaƙan Iran ba. To shi yanzu ya yi yaƙi da Iran, ya ga cewa Iran sun ba shi kunya. To yanzu kuma in ya zame a yaƙi, kuma an ci shi da yaƙi. So dole yana neman, akwai zaɓe yana nan zuwa, dole zai nemi hanyar da zai kawo wani maganar cewa shi ya yi nasara, saboda a zaɓe jam'iyyarsa. In ba haka ba, ya faɗi warwas. Allah samu dace. To idan ka duba abin da yake faruwa a wannan defense pact ɗin da Saudi Arabia da Pakistan da Turkiya suka sani, akwai wani abu da bai kwanta min a raina ba, da yake da aka kalla abin ta mahanga biyu ne, kuma za mu shiga mu tattauna duka ta wannan mahanga. Mahangan farko shine, idan ka duba yakin nan yanda Amurka ta kunyata a gaban duniya, makamanta suka kare, ta fuskanci kalubale wanda a ƙarshe muke ganin Amurka za ta gudu ma wannan yakin. Duba da Iran da kuma Oman sun kusancin mai yarjejeniya ne da za su manage Strait of Hormuz. Haka yana nufin dole bayan da aka yi Amurka Iran za ta manage Strait of Hormuz. So Amurka dole ta gudu ma yakin nan. So idan Amurka ta gudu ma yakin nan, kaga automatic Iran za ta ji ma regional power, za zama Iran ta fi kowa karfi a wannan yaki, saboda ta buga da Amurka ta tafi. Ka gani? To in order to avoid wa'annan abubuwan, idan ka duba yanda Saudi Arabia ita ma ta extending hegemony ɗinta a wannan yankin Middle East ɗin, kamar ta fi kowa influence a wurin. To yanzu barazana ne a ce Iran ita ma za ta samu wannan influence a wurin Saudi Arabia. Ka gani? Saboda haka sai Saudi Arabia ta yi maza ta je signing defense pact da Turkiya da kuma Pakistan, wanda ni a gani na Donald Trump ya approving wannan defense pact saboda me yasa nace yayi? Duk kasashen da suka signing wannan defense pact da Saudi Arabia, kasashe ne waɗanda suna da alliance da Amurka. Idan ka dauko Turkiya tun 2019, bayan an gama shekara 11 ana kera jirgin sama na jirgin yaki na F-35, ka gane, wanda Turkiya ta contributing sosai a wurin wannan abu. To amma dab da aka zo gama kimiyyanta, sai Turkiya ta je ta sai S-400 a wurin Turkiya, a wurin Russia. Wannan abin ya haddasa Amurka hatta sai da suka fasin bil cewa ba za a taba saidawa Turkiya wannan F-35 ba, kuma Turkiya tana bukatan shi sosai, especially yanda kowace kasa take ta shirin yaki, duba da kamar yakin duniya na uku na so ya cimo. Ka gani? So
a 'yan kwanaki wata ɗaya da ya wuce Donald Trump yake cewa yana duba yiwuwar sayar ma Turkiya wannan jirgin duba da fasanet ba su amince ba na S-400. Ka ga lissafin so something fishy. Menene dalilin da yasa har Amurka za ta yi wannan abun duba da zaman doya da manja da ake tsakanin Turkiya da Isra'ila, kuma mun san cewa Isra'ila ita ne number one allies na Amurka a duniya. Kuma ka duba yadda Turkiya take kokarin cewa threat ɗinta barazananta na gaba Turkiya. Me yasa Amurka za ta sayar mata da wannan makamin duba da har Netanyahu ya fito ya barazana. Sai bayan wasu watanni sai gashi Saudi Arabia sun sani defense pact. Haka yana so ya nuna mana kaman idan Amurka ta bar Middle East ta fita a yakin nan ya zama kaman Iran ta zama tana da hegemony, haka zai takura ma Isra'ila. Ka gani Isra'ila ta samu na kasu kenan. Saboda haka in Amurka ta fita ya da ai ta ba ta replacing in influence ɗinta da wani influence. Me yasa tsakanin Saudi Arabia da Houthis na Yemen akwai babban matsala, kuma mun san cewa Iran su suke sponsoring Houthis. Haka lissafin allies ɗinsu ne. Saudi Arabia suna da matsala, so maybe idan a future yaki yayi kamari tsakanin Houthis da Saudi Arabia, kaga waɗannan Turkiya da Pakistan za su shigo ma Saudi Arabia kenan, ita kuma Iran za ta shigo ma Houthis. Kaga saboda idan ka duba yadda Iran take taka tsantsan da duk wanda ya taɓa allies ɗinsa, idan suka shigo me yake nufi? Kaga da Iran da Turkiya da Pakistan za su haɗu su yamutsa kansu su yi faɗa har da Saudi Arabia. Allah ya kiyaye haka. Me yake nufi? Cewa duka barazanan Isra'ila a yankin Middle East guda uku nan duka sun taru sun yaki kansu. Pakistan, Turkiya, Iran, sanadiyan faɗan Amurka da Houthis, sanadiyan faɗan Saudi da Houthis. Waɗannan ƙasashe uku idan suka zo suka haɗu a filin daga, yalla bai kana ganin Isra'ila tana da buƙatar ta ci gaba da yaki a wannan wurin? Ko kana ganin Amurka tana da buƙatar ta zo ta ci gaba da yaki a wannan wurin? Shin Saudi Arabia za ta cire takunkumi da ta saka ma Houthis na filin jirgin su na sama na Sana'a? Za ta yadda ta cire? In kuma ba ta yadda ta cire ba, shin Houthis za su haƙura a ci gaba da saka musu takunkumi a ƙasar su? Idan ka duba wani abu ne wanda ba a solving ɗinsa ba, zai iya kawo faɗa, don a wannan yankin Saudi Arabia babban barazananta a wannan yankin Houthis ne. Wani Houthis ɗin nan Iran ne take bakin ɗinta. Me kake tunani zai faru? Lissafi na shi yasa nake ganin ta wannan mahangar, idan har ba su yi hankali ba, har wannan abin ya haifar musu da fada a tsakaninsu, sun cika burin Isra'ila ne. Za mu tattauna ɗaya mahangan a bidiyo na gaba insha Allah, kada bidiyon ya yi tsawo. Allah ya samu dace. A zuwa yanzu na san mutane suna da bayanai game da Defense Pact da aka cimma yarjejeniya tsakanin Turkiya, Saudi Arabia da kuma Pakistan mai suna the Makkah Joint Defense Pact. Wato akwai wanda biyo ne da yake yarima, ka je ka mana sharhi akan Defense Pact din da Makka ta sani da ita da Pakistan da kuma Turkiya. Yanzu ya Yemen suke ciki kerawa. Calm down. Wato Saudi Arabia a jiya ranar Juma'a sun fito sun ba da sanarwa da ita da Turkiya da kuma Pakistan akan cewa sun cimma yarjejeniya na Defense Pact, bi ma'ana kamar Article 5 kenan na NATO, cewa duk wanda ya taba ɗaya daga cikin wayannan kasashen, in ka taba ɗaya daga ciki to ka taba guda uku ne. Haka yana nufin cewa daga yanzu idan ka taba Saudi Arabia ko ka taba Pakistan ko kuma Turkiya ka taba sauran ne. Wato a zahirin gaskiya ba wanda zai ce maka ga ka'idojin da suka cimma wannan yarjejeniyar sun, kowa ya san na NATO, amma kusa na Saudi Arabia da wayannan da suka fito suka yi ba a san ga iya dokokin ba, maybe zuwa nan gaba ko kuma nan da wasu kwanaki ko sati za mu iya sanin to ga ka'idojin da suka shimfiɗa nasu yarjejeniyar akai. Amma abin da muka sani a issue na ya shafi yarjejeniya da kuma Defense Pact da kuma diplomasiya, ita Defense Pact ba za ta shafi wannan abin da yake faruwa tsakanin su da Iran da Houthis ne yanzu ba, ka gani? Kamar yanzu kai ne kake son misali kai motan ka kana so ka yi insurance na mota, so zaka je ka fara insurance ka sai mota, ko kuma in ka sai mota zaka je ka mata insurance, ka gani cewa yanzu ga insurance zan na biyan kaza kowane wata. Duk ran da mota ga ta samu wani matsala ba ganganci na a ciki da wasu abubuwa, to za a kawo dauki da wasu abubuwa makamanta haka. Kaga yanda ake kenan. To ba zai yi kawai daga yanzu kana zuwa motan ka ka sai mota kana sharholiyan ka, kawai daga zuwa motan ka ya tsari ko ya kama da wuta kawai sai ka je ka ce to kana so ka yi insurance ma motan, ka gani? Kamfanin insurance ba su amince da haka ba. So haka kamar a yarjejeniya na diplomasiya abin da ya shafi Defense Pact, faɗan Houthis already ana cikin yin shi da Saudi Arabia kafin a sani Defense Pact da su Pakistan da wannan. So automatically bai kamata ya shafi wannan ba, saboda su sun zo sun samu yakin ne suka sani Defense Pact, ba wai sun sani Defense Pact ne kafin yakin ya zo ya faru ba. Allah ya sa mutane sun fahimta. So yanda abin yake faruwa shine akasari Defense Pact da muke gani a duniya shine
ba a cikin yaƙi ka zo ka sani defense part kawai sai automatic wannan wanda kai sai su shiga yakin bai cika faruwa haka ba. So zai zama very strange, zai zama sabon abu ko kuma abun mamaki mu ga cewa Pakistan da Turkiyya sun zo sun shiga wannan yakin da yake faruwa tsakanin Saudi Arabia da Houthis, wanda indirectly kusan kamar da Yemen ne yake faruwa. Ka gane, so ba lallai bane kuma wani abu da nake so mutane su sani game da defense part, ba kawai yanzu misali ana taɓa Saudi Arabia ko sai sauran ƙasan nan daga ƙasan su ko su fara har ba maka makamai ka tare su da yaƙi kamar gadan yakin su kai tsaye bane. A'a, wato ko da yau an fara yakin akwai mataki da za a kai. Ka gani, akwai mataki da za a kai wanda yakin nan ya fi karfin wannan ƙasan ita kadai ta handle. Ka gani, so za a iya taimaka mata da fiskoki da yawa, za a iya taimaka mata da makamai. Misali in muna da defense part za mu iya baki makamai, abinda normal ba za mu sayar muku ba, defense mu ne za mu iya saida miki ko kuma za mu iya dauka mu baki, za mu iya taimaka miki da intelligence, za mu iya taimaka miki da coordinations, za mu iya turo sojojin mu kwararru tun da mun fi ku karfi ta fiskan soji, mu tura muku aje a muku sojojin ku training da wasu abubuwa. Duk wayannan abubuwa ne da yake na cewa kula da defense part da abin nan, ba wai kawai sai yaki gadan ya ba lallai haka ba, kuma zai iya yiwa akwai matakin da yakin zai kai. Misali a ce maka yakin duniya ta uku ta barke ko na makamancin haka, so kaga gadan in ka taba ko kuma kai amfani da wani nuclear akan Saudi ko kuma wani abu, to automatic kaga ka taba su Pakistan da wasu abubuwa. Wai ina so in ba misali, so shi da abin da yake faruwa. Ka gane, kuma sha'ani na yaƙi da ka gani, wato ita yaƙi tana da wani abu da akwai ƙasashe da suke buƙatan zaman lafiya, akwai ƙasashe da suke buƙatan yaƙi domin su ci gaba. Ina ga mutane ba su fahimci haka ba. Akwai ƙasashen da su yaƙi ne ke sa su ci gaba. Bari baka misali, Saudi Arabia tana buƙatan a zauna lafiya, saboda idan ka duba ƙarfin tattalin arzikin ta, yanda zaman lafiya yake bunƙasa tattalin arzikin ta, saboda ita da zaman lafiya wanda take samun ci gaban ta da tsaba a akasarin ƙasashe. Turkiyya haka ne, Pakistan ligwi. Amma idan ka ɗauki Iran tana so a zauna lafiya, tana son ba wata ƙasar da ba ta son a zauna lafiya, idan har zaman lafiya dai ba ta abin da take so. Amma idan ka ɗauki kesin Iran, zaman lafiya ba dai ba ta abin da take so ba. Shi yasa da Iran ta jima tsawon shekara 40 tana tanadin wannan yakin, saboda ta fahimci cewa yaƙi ne kaɗai abin da zai iya bata yancinta, yaƙi ne kaɗai abin da zai bata dama ta bunƙasa ƙarfin sojinta. Ban san ko yanzu kaga tana da dama sanadiyar wa'annan yaƙe-yaƙen ta yi ikirarin ba za ta daina ƙera makami kaza ba saboda ta kare kanta, saboda tana ga barazana ga yaƙe-yaƙen da yake faruwa tsakanin da wasu abubuwa. Za ta yi fakewa da wannan, ba ma fakewa ba, za ta yi amfani da wannan a matsayin hujja. Kaga ne, kamar yadda misali nake so in baka cewa Iran ƙasa ne wanda aka ci zalunta tsawon shekara 47 ba bisa ka'ida ba, aka saka mata takunkumi da wasu abubuwa makamanta haka. So idan Iran tana so ta shigo tattalin arzikin ta yi karfi, ta zama ƙasa da take da ci gaba ta fiskan tattalin arziki da wasu abubuwa, tana buƙatar ta kwace yancin ta, kuma kwacen yancin nan dole sai ta yaƙi. Abu biyu, na farko tana buƙatar ta yi yaƙi, ta fito in ta yi yaƙin kuma ta yi nasara domin ta kafa dokoki kamar yadda abin da yake faruwa a yanzu, ta nuna cewa za ta rufe Strait of Hormuz, sai an mata kaza, sai an koma an gyaggyara tsare-tsaren da aka ci zalunta akai. Kamar yadda muke gani yanzu Amurka tana shirin cire duk sanction da ta saka mata, kaga in ba da yaƙi ba da isa ya fi marin ɗinta ba. Kaga da lissafin, so tana buƙatar wannan yaƙin domin haka. Na biyu kuma tana buƙatar yaƙin domin cewa Amurka ita ta takura mata, ita take cin zalunta, kuma Amurka ne ita ne world power. So Iran bara a sake mata mara ba sai in Amurka karfin ta ya ragu ko kuma Amurka ta kife. An samu wani new world order ko kuma new world power, yanda tasirantuwan kudaden Amurka, tasirantuwan sha'anin kuɗi da Amurka take controlling ya samu weakness, ya samu ya karya, a samu wata ƙasa da ita ta zo da sabbin tsare-tsare, sannan sai a sake wa Iran mara da wasu abuwa. So kaga Iran automatic tana buƙatar yaƙi domin ci gaba, kuma tana buƙatar ta nasara. Shi yasa da aka ce ta ɗauki tsawon lokaci, shi wasu ke cewa ya za a yi mutum ya yi tsawon shekara 40 da yana shirin yaƙi in mai son zaman lafiya ne, me yasa zai ta, saboda ita ta fahimci cewa a duniyar da aka yi tafi a wannan lokacin yaƙi ne kaɗai abin da rana ɗaya za a yi kuma ta yi nasara, shi ne zai bata wannan yancin. So akwai kasashe da dama banda ire-iren su Amurka wanda yaƙi ne yake sa tattalin arzikin su yake karfi. Idan ka cire yaƙi a Amurka, ba su da tattalin arziki, ba za su iya maintaining wannan su ba din ba. So suna buƙatar yaƙi, su kuma haka suka saka tattalin arzikin ƙasar su. Saboda kasashe da yawa suna buƙatar yaƙi, ka ci zalin wani ka kwaci, jungle justice makamancin haka. So a takaice shine abin da yake tattare da defense part din da aka sani, ba kawai yana nufin cewa yanzu duk za su shigo a fadin gugui ta Houthis bane, a sun zo sun sami yakin already kafin su sani ana yi. So ba lalle ya shafe su ba, in ba kuma sabon abu za mu gani a duniyan ba. Yaki da zai biyo gaba ne fresh, wanda bai shafi abin da suka zo suka samu ba. So definitely za su participate ta hanyoyi daban-daban.
amma za mu tsaya mu ga wani irin hanyoyi ne da kuma yarjejeniyar su ya cimma. Allah ya taimake ku, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Wato yarjejeniyar tsaro da aka rattafa hannu a Makka tsakanin kasashe guda uku, wato Saudi Arabia, Turkey da Pakistan a jiya, wato ya jawo cece-kuce kuma ya mutsa hazo a inda kowa yake faɗin albarkacin bakinsa akan wannan development ɗin da aka samu a nan gabas da tsakiya, inda wato manyan kasashe guda uku wanda ke suke da wato kowanne yana da abin da ya kawo a wannan wato haɗaka da za a yi, a inda ita Saudi Arabia tana da kuɗi sannan kuma tana kashe kuɗi akan defense, inda ita kuma Turkiya tana da wato masana'antu na kera kayan yaƙi, ita kuma Pakistan ita kuma tana da ƙwarewa a fagen yaƙi kuma tana da jirage sannan kuma tana da nukiliya. Dukan suka zo suka haɗe a inda za su kafa wannan ƙungiya ko ƙawance irin na NATO, wanda in ka taɓa ɗaya daga cikinsu ka taɓa kowanne daga cikinsu, wanda yake kuma da sun fito sun bayani sun ce wannan wato haɗaka ne ko kuma yarjejeniya ne na kariya na inda za su kare kansu. To wannan abu ana ganin zai faɗaɗa kuma wato an fara tunanin wato menene zai haifar wannan abu, wanda yake idan aka tsaya kai tsanake na ga muku a siyasar duniya komai aka yi ka tsaya kai tunani menene target din, wato duk is all about strategy, wato ma'ana plan din ƙasa ko ƙasashe me suke so su cimma. Wato akwai abubuwa uku da nake yin ga muku, akwai strategic interest, akwai economic interest, akwai kuma wato military interest. Kamar ita Saudi Arabia a wannan haɗaka da za a yi za ta samu military interest, ita kuma Turkiya za ta samu strategic interest, ita kuma Pakistan ita Saudiya za ta samu military interest, Pakistan za ta samu economic interest, ita kuma Turkey za ta samu strategic interest. Kowannensu yana da target ɗinsa, amma collectively a haɗakar kowanne suna da target ɗinsu. To a farko za mu duba mu gani wannan ƙasashe ne da suke gabas tsakiya, sannan kuma dukansu sunni countries ne, sannan kuma wato komin ki komin so waɗannan ƙasashe kowanne suna da matsala da Isra'il kuma suna da matsala da ƙasar Iran. Wato wannan ƙasashe guda uku akwai kallo da suke wa Isra'il da Iran, ita kuma Iran da Isra'il su kuma ba sa ga maciji, kowannensu su ma suna da interest. Idan ka tsaya kuma kai tsanake za ka ga it's all about regional interest. If you look at the geopolitical setting na gabas ta tsakiya, za ku ga cewa akwai 5 countries ko kuma akwai let's say Saudi Arabia, Iran, wato Israel, wato sai kuma Turkiya, wanda suke competition suke gasa na exerting regional influence a gabas ta tsakiya. To yanzu waɗannan ƙasashe guda uku sun haɗe, ita Iran tana ɗayan ɓangare, ita kuma Isra'il tana ɗayan ɓangare. Wannan ƙasashe guda uku in kuka lura suna da akwai target ɗinsu akan Isra'il, akwai kuma target ɗinsu akan Iran. Target ɗinsu mostly ita Saudi Arabia akan Iran, wanda yake in kana so ka gano matsalar Iran da Saudi Arabia sai ka koma lokacin 1979 after the Islamic Revolution, a lokacin da Ayatollah Ruhollah Khomeini ya shigo da Shiite ideology wanda bai karɓu ba a Saudi Arabia, wanda har ya jawo matsala. Tun daga lokacin aka fara samun matsala tsakanin Iran da Saudi Arabia, har aka zo aka yanke hulɗar alaka wanda China ta jagoranci hada su a 2023. An yanke wannan hulɗa, an yi kone-kone, an yi kashe-kashe a Tehran, an yi kashe-kashe a Riyadh, an attacking Shi'a a Riyadh, an attacking Sunni Saudi a Tehran. Wannan ya jawo matsala tsakanin wani kasashe biyu, sai da China ta zo ta shirya su. To ya kamata ku fahimta wata ke suna nan akwai target ita ma akan Iran ke, sannan uwa uba akwai target akan Israel. Target akan Israel duka kasashe guda uku nan sun riga sun san Israel tana da wani ambition da ake cewa Greater Israel. Duk da na ce muku Greater Israel ba zai yiwu ba saboda irin wannan development din da ake samu, sannan ba to amma akwai interest saboda irin ambitious territorial ambition na Israel da kuma kutse da aggression na Israel. So suna sane wannan wahada shi ma akwai target akan Israel sosai, wanda yake mun gani ita Iran already akwai wani lawmaker wanda ya fito, wato Ibrahim Raisi, babba ne a majalisa na ƙasar Iran, kuma babba ne a Security Council na Iran, a inda ya ce wannan haɗaka wato ita Saudi, inda ya da martani amma particularly akan Saudi Arabia, inda ya ce wannan haɗaka ɗin
wato ita Saudi Arabia ta dauka zai ba ta wani kariya da take tunani, ya kamata ta duba policies din ta canza da sauransu. To mun ga wani martani daga Iran, duk da ba daga hukumar Iran ba amma daga shi babba ne a gwamnatin Iran yanzu suka yi wannan. Sannan America ba ta yi wani magana ba, amma kuma mun riga mun sani shi kuma wani haɗaka din zai rage dogaro ga America, zai rage dogaro ga turawa kasashen yamma, wanda yake watakila wannan yaƙi da aka yi ya haska abubuwa. Na ga muku wannan yaƙi zai canza abubuwa, zai wargaza abubuwa, zai hada abubuwa, zai kawo soye-soye, zai kawo canji. Gashi mun fara gani wannan yarjejeniyar wato a tsaro din, wato ya nuna cewa ba a nan aka tsaya kaɗai ba. Egypt za ta iya shiga, Jordan za ta iya shiga, Qatar za ta iya shiga. To duk wannan abu ya kamata mutane su fahimci yadda abubuwa suke faruwa, sannan kuma a fahimci wato inda aka dosa. An daɗe ana dogaro ga Amurka a wannan yaƙi, ya nuna cewa ba za a yi completely a Amurka ba, kuma ba za a yi dogaro ga wato ita ƙasashen yamma ba, saboda an ga irin attack ɗin da Iran ta kawo, wanda da kuma barna da aka yi. So suna nan suna sane da irin attack ɗin da kuma ita ma Iran ta rika kawowa, wanda yake ideally ya kamata a ce an shigo da ƙasashe daban-daban, ƙasashe irin su Iran da sauransu. Wato ma attack ɗin da wannan yaƙi ya daɗa nesanta Iran da ƙasashen Larabawa, saboda attack ɗin da aka riga kai ƙasashen Larabawa. Sannan kuma ita Iran ina take tuhumansu da ajiye sansanonin Amurka a ƙasashensu, wanda suka zama barazana ga ƙasar Iran, wanda har shi dalilin da yasa Iran take kai masu attack, take kai ma wurare attack har ta zarce. Kamar mun ga ta kai attack a Saudi Arabia, a cibiyan wuta, a cibiyan mai, a cibiyan waye, haka a Qatar, haka a UAE, har to waɗannan ƙasashe ba za su yarda da Iran ba a wannan tahowa, saboda irin wannan abu da ya faru. Sun riga sun san inda suka aje ƙasar Isra'il, sun san Isra'il tana da ambition, tana da manufa na dominating din gabas tsakiya. So wannan abu shi yake faruwa, ya kamata mutane su fahimta. Sannan wato za a fitar, ita Isra'il za a ware ta, Iran za a ware ta, wannan kasashe za su ci gaba da haɗewa. Nan gaba za mu ga mu za su shigo. Sannan ita kuma already za mu ga kuma wasu alliance nan, akwai yiwuwa a samu alliance tsakanin Isra'il da India da sauran, saboda Pakistan tana cikin wannan alliance din. Pakistan tana sa ido ita ma a wannan alliance din. So ya kamata duk a gane. Sannan kuma nan gaba za a zo, za mu ga already ita ma Iran za ta kirkiri, duk already ita Iran tana da super powers guda biyu wanda suke buga mata baya, wanda yake da shi tana dogaro da su. Akwai China, akwai Russia, super powers ne. Ita kuma Israel tana da super power ɗaya wanda take dogaro da shi, ita ce America. So gradually America za ta iya rage wato activities ɗinsu a gabas tsakiya. Su na ƙasashe sun san da haka. So wannan abu shine ya kamata mutane su fahimci yadda abubuwa suke kasancewa. Na samu dace.